misalin da renan cikin uwa. Zaɓin da ke ruhi da ya samu karbuwa, shauƙin da ke zuciyar mutu baya boyuwa. Yau mun zama masoya kuma min yi gamsuwa, ƙaddar mu soyayya har min yi shakuwa. On set tare da Ladidi Fage, Saratu Gidado, Aman Fito, Ambassador Maryam Yahaya. Sarkandi. Umar Fage. Abuya Gwaska. tare da jan mutum darakta Algumza. Tare da Hamad Sharukan. Cikin taurari akwai wani guda ɗaya, idan ya fita sama sai kaga sama karya walƙiya, to kai ne tauraron nan mai haske samaniya, zaɓen da ke ruhi kai ne gaba ɗaya, in babu kai nan duniya to babu rayuwa. Ke ce yau za